Nafisat Abdullahi ce jarumar da ta fi kowace jaruma fice a Google a shekara ta 2021. Nafisat Abdullahi tauraruwar fim ɗin Labarina ita kaɗai ce 'yar Kannywood da ke cikin mutane 10 na farko mafiya shahara a Google Search a shekara ta 2021 amma fa a Najeriya. Tauraruwar fina-finan Hausa Nafisat Abdullahi na cikin jerin taurarin da aka fi neman ƙarin bayani a kansu a shafin matambayi baya ɓata na Google a shekara ta 2021 a Najeriya. Tauraruwar ta fim ɗin Labarina ta higa jerin ne tare da taurarin fim na kudancin Najeriya da ake kira Nollywood irin su Destiny Etiko da Tonto Dike da Zubi Michael. Sai dai Google ya saka Nafisat a ɓangaren Nollywood maimakon Kannywood wanda nan ne take ciki zuwa lokacin haɗa waɗannan rahotanni. Jarumar ita ce a matsayin na 6 a sahen taurarin fina-finai bayan Destiny Etiko da Zubi Michael da Fere da Tonto Dike da Iyabo Ojo da kuma Olu Jacobs. Haka kuma Nafisa ce kaɗai daga cikin taurarin Kannywood da ta higa cikin taurari 10 na farko a Google Search a wannan shekara. Sauran 'yan Kannywood irin su Rahama Sadau, Fati Washa, Maryam Yahaya, Hadiza Gaban ne ke biye mata baya a shahara duk da cewa ba sa cikin guda 10. Shafin Google kan fitar da kalmomi da sunaye da ababen girki da mutane waɗanda miliyoyin masu amfani da shafin suka fi bincikawa a duk shekara. Sannan shafin kan yi wa sunayen rukuni-rukuni inda ake da rukunan mawaƙa da waƙar kanta da wasanni da 'yan fim da fina-finan kansu da tambayoyin da aka fi. Nafisa na da mabiya miliyan 2 a shafin Instagram yayin da take da mabiya 176,600 a Twitter da kuma wasu miliyan 2 a shafin Facebook. A ɓangaren fina-finai na 'yan Najeriya sun fi neman bayanai akan Squid Game da Coming to America na 2 da Sex Life da Black Widow da kuma Red Notice. Daga cikin waɗanda suka rasu a shekara ta 2021 kuwa shahararren malamin Kirista TV Joshua da mawaƙi Sawun Sultan da kuma Sani Ɗangwati wato ƙani ga Aliko Ɗangwati na cikin waɗanda aka fi dubawa. Matakan shaharar Nafisa kamar yadda bayanai suka nuna, Nafisa ta fara shahara ne daga ranar 3 zuwa 9 ga watan Janairun shekara ta 2021. Inda hakan ba zai rasa nasaba ba da kammala kahi na 2 na fim ɗinta mai dogon zango wato Labarina, inda aka haska zangon ƙarhi a ƙarshen watan Disamban shekara ta 2020 da ta gabata. Masu neman bayanai akan tauraruwar sun ƙaru zuwa kahi 93 a watan Satumba, wanda a daidai lokacin ne ake tsaka da haska kahi na 3 na fim ɗin Labarina. Bugu da ƙari, masu bincike a kan Nafisat Abdullahi sun ƙaru zuwa kashi 100 cikin 100 daga rana ta 5 zuwa 11 na watan Disamba da ya gabata. Wannan kuwa idan ba ku manta ba yana da nasaba da kayayyakin ƙawa da ta ƙaddamar mai suna Naf Cosmetics. Inda mazauna Abuja babban birnin Najeriya ne suka fi neman bayanai game da Nafisa sai kuma jihohin Rivers da Lagos da Kaduna. Sirrin shaharar Nafisa, Nafisat Abdullahi ta kwana 2 ba a ganinta a harkar fina-finai kafin fara haska fim ɗin Labarina a shekara ta 2021 kenan da ta gabata. Fim ɗin wanda kamfanin Sera Mobis na Aminu Sera ke hiryawa ya samu Nafisa a matsayin babbar jaruma wadda aka gina labarin a kanta. Tun bayan fara haska Labarina babu wani fim da Nafisa ta fito a ciki wanda ya kusa da farin jinin da Labarina ke da shi. Yayin da tauraruwarta ke tsaka da haskawa ne ta ƙaddamar da sabon kamfanin kwalliyarta mai suna Naf Cosmetics a watan Nuwamban shekara ta 2021 da muke ciki. Bayanan hoto, Nafisa ta ƙaddamar da kamfanin kayan kwalliyarta mai suna Naf Cosmetics a watan Nuwamba
Bugu da ƙari, an san tauraruwar da tafiye-tafiye zuwa ƙasashen Turai da Amurka inda takan je domin ƙarin karatu ko kuma yawon buɗe ido. Wannan shi ne kaɗan daga cikin dalilan da ya sa Jaruma Nafisat Abdullahi ta zama tauraruwa ta farko cikin jaruman Kannywood waɗanda aka fi neman ƙarin bayani a kansu.